Human trafficking is an organized crime. Yadda aka gudanar da bikin yaƙi da safarar ɗan adam na bana a jihar Borno kenan. Wakilan ɓangarori, ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma jami'an tsaro na daga cikin waɗanda suka halarci wannan gagarumin taro. Hukumar yaƙi da fataucin ɗan adam ta ƙasa wato NAFTIC da asusun tallafawa ilimin ƙananan yara na duniya UNICEF da kuma ƙungiyar Rescue ne suka shirya wannan biki. Dauda Joseph na hukumar NAFTIC da Aminu Chamalwa, sakataren dindindin na ma'aikatar yada labarai da tsaron cikin gida, da kuma muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Ahmad Bello sun yi ƙarin haske kan illar safarar mutane. Gaitar mutane ne so da su zo su gani kuma mu nuna musu yadda reason na human trafficking so da kuma yadda kuma ba za iya su gane abinda mutane mu haɗa kai da jama'a mu ga yadda za mu yaƙi wannan human trafficking. Wanda suke ɗiban guragu za a je a ajiye su kawai suna bara. Larabawa sun iya kyauta da sadaka. Yaran nan kuma zama cikin yunwa da wulaƙanci ka zama abin tausayi shine aka fi ba da kuɗi. Sai a ajiye yaro kwana 2 ya ci abinci sau ɗaya. A bashi ruwa don ya rayu. Ya dama abin da ya dame mu akwai harkar safarori na mutane, akwai harkar safarori na makamai, da akwai harkar safarori na kwayoyi. Saboda haka wannan rana na NAFTIC din nan muna celebrating nashi ko muna jinjina musu da yadda suka organize wannan rana din. Wasu yara ɗalibai sun ja hankalin takwarorinsu a kan batun. Abin da nake son na jawo hankalin a kai shine mutanen da suke cewa za su dinga zuwa har su bar gida su je neman kuɗi irin su Algeria, Libya ko kuma Western countries. Ina jawo hankalin su kar su je don safara da ake yi na yanzu. Kuma safara ba yana nufin sai wanda baka sani bane ba, ko wanda ka sani ko abokinka ko dan uwanka ma zai iya jan ka cikin wannan abin ba kyau. Don haka an daɗe ana yi wa jama'a roman baka tare da yin safarar su zuwa ƙasashen ƙetare da sunan neman kuɗi, amma a ƙarshe sai a ƙare a fau. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.